goge, haba da Allah. Me ke faruwa? Kai, me ya faru ne? Kai dawa ne dan kudu wato. Dawa din wa. Me ya faru ne? Amai da gudawa yake yayi. A ina? Nan kuwa. Kai. An karba. Ina wani dan rike min wannan kayayyaki ina zuwa. Ai ta larura amai da guda ba magana goje. Ba magana goje da larura. Kai ƙarya ne fa Allah wallahi. Kai fito. Allah wallahi kai. Fito mana. Turu fa. Mai bane da ya fara a garin namu haka. Ko ita wannan larura ina ruwanta da kaura. Kai. Wa. Kai. Kai ƙarya ne Allah wallahi. Ƙarya ne fa a wai da guda. Ba wata kariya ai ta larura ba ruwanta. Amai da guda ba ruwanta da goje. Wanda yake faruwa ne wanda kawai bada. Kai ankar fa Allah wallahi. Dan ba irin wannan ta amai da gudawa ba. Za ka ƙara goma ne. Goje. Goje kana ina.